الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وليما سنة تاع النبي صلى الله عليه وسلم عند وني الهيري يتبتا annabi na cewa ku hadu ku yi walima don ku nuna wa Allah kun gode wani alheri da zamu wadatu alheri ne ga duk ƴan Najeriya ƴan uwanmu musulmi da ma waɗanda ba musulmi ba shine kyauta da Allah ya bamu na shugabancin General Muhammadu Buhari waɗanda ba musulmi ba ma sun wadatu yana da adalci to yayi kuma an zo an sake juyowa kuma cikin rahmar Allah Allah ya yadda ya sake dawo da shi tare da duk kullakullan da aka yi wanda Allah ya kunyata su Allah ya ƙara kunyata duk mara gaskiya a duk inda yake Allah ya ƙara kunyata duk munafiki a duk inda yake ƴan majalisa da aka samu Allah ya musu jagoranci Allah ya sanya musu albarka Allah ya musu jagoranci mu kuma da muka yi nasarar samun shugaba mu da muka yi nasara na samun shugaba namu a addini Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir muna godiya wa Allah kuma muna masa roƙon Allah ubangiji Allah ya tsare Allah ya ƙara taimakawa Allah ya ƙara taimakawa kuma Allah ya ba mu ikon yi musu biyayya su kuma Allah ya ƙara musu ikon yi mana adalci Sheikh muna fata Allah ya saka da alheri duk wanda ya zo nan muna fata dukan mu Allah ya saka mana da alheri mu karanta suratul fatiha makawunanmu da iyalanmu da ƴaƴanmu da ƙasarmu da jaharmu da kuma garinmu ubangiji sauran zabe da yake gaba ubangiji Allah kada ka kunyata mu amin Allah kada ka kunyata mu amin bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله